Rijana ba domin na yau bidar aure. Assalamu alaiki ɗan mata, sallama gunki nake. Naga kamar ke bakuwa ce, kina da kyawun yanayi. Mashin ƙaunar ki ne soke ni, zuciya sunki take. Addu'a ta Rabbi ya karɓa, kalar ki ce nake ra'ayi. Zan so ki kai gidan ku na gaida iyaye a yau batun aure. Ban san inda za na je ba, a gidanmu ne za a yi mini aure kuma ba so ne nake ba. Shi ne na gudu na bar ƙauyen kuma nan ban san kowa ba. Gashi har na gaji zan koma, zaman nan ba zan iya ba. In har kin amince da ƙaunata ko ina za ki to mu je tare. Soyayyar kai na riga da na amince in har zaka aura. Yanzu sai mu je gaba fa domin ai tsare-tsaren. To mu je tashar mota mu shiga mu tafi mu daina jiran. Dan na riga da na shirya in an daura a can ai taron. Wani yoni yau zanen zama ango a gidana za a kai jere. Sanar da ni sunan kewa. Sunana Sabaka ɗiyar Jaura autar baba. Na gade mana ta tafiya ki ce garin manan nan ne ba. Ai garin Abuja ne za mu ba cikin birni ba. Rugar muna da Rijana can ne dai za a ɗaura mana aure. Ni dai ba za ni Dajin Rijana ba. Direba ka tsaya, na ciki ka tsaya. A sauki na anan ne gida fa zan juya. A ina san baka isa ba, auren ka na shirya. Ba sai na karasa garin ba. Ke daga kikiyar wuya. Ni ne a sauki na bani da burin auren Fulani sai diyar babarbare.